ubangijin Allah ya biya bukatun mu, Allah ya gafarta muna duk wanda yake gan video mu, shi kuma yake marmaza, yake wasan da shi. Ba abinda zamu ce maka from the Golden Voice of Islam shine addu'a muke maka, Allah biya bukatun ki, gafarta maka zulubanka, Allah ya daukaka ka, Allah rufe maka asiri cikin kominka duk lokacin da daka download kai kuma ka wasar da musulunci. Muna yin da ikhlasi, muna rokan Allah ya sa mu yi da ikhlasi, ai mu yi saboda Allah, ba saboda wani biya mu ba, ba wanda ke biya mu, ba wanda kuma muke neman wurin shi ya biya mu, shi Allah. Wa ma jazauna illa Allah. Abinda muke fadi wa kuma muke kara nanatawa shine game da Lutu, liluwati, aikin Lutu, aikin liwati, aikin mutanen Lutu, aikin da mutanen Lutu suka yi, mutanen Annabi Lutu suka yi, shine saduwar namiji da namiji, namiji ya bin namiji, mace tana bin mace, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan yana da ban tsoro, ku tuna fa Allah ya azabtar da mutane. Amma kiran da muke yin shine sarakan gargajiyan mu, har wayo me kuke fadi game da zango, me kuke